ka san nakan ka je ka ga na wani ya baka sha'awa saboda gargajiya ba abu ne da yake wanda ya kamata a yar ba ka gane ku shi sa kowa na da nashi gargajiya wannan yau dai na ce gargajiyan Hausawa ne aka display amma kabilun da muke zaman zango tare da yake muna da zaman lafiya kowa na nan kowa ya zo ya mara baya aka tabbatar da abin da aka yi na haka kuma idan wani kabila suna yi wani wuri haka kuma za mu je da mu da muke wannan kabilan da wanda ba kabilan ba mu je a tabbatar saboda mu duka community ne na musulunci shi sa duk wani abin da zai dan uwanka zai fito da shi nashi shi ka taya shi saboda abin nan ya yi kyau mu sayar da kanmu duniya san kama mutanen gari suke zaune zangon nan fa ashe suna da wani abu mai ban sha'awa wanda ba a sani ba bisa duk wani wanda yake ba dan zango ba in ya zo nan ya ga abin da ya faru nan ya ba shi sha'awa ko da ba shi cikin abin da in ya zo ya ga abin da ya ce ka ashe mutanen ga suna da wani abu mai ban sha'awa da ba mu sani ba kaga shi mu ma mu samu wani respect da mai shin nan yana ganin ka kamar kai wani yare ne ya zo ya ga gargajiyan ka ya ce kai shi mutanen da ba mutanen banda ba ka ji abin da za mu ci shi mutanen kuma sun kuma da tanadi da za ku yi taro irin haka a cikin wannan shekara mutanen kuma shi kuma muna yin namu duk shekara ban sani ba dai ko ka taba zuwa kuma shi ko kuma ka taba ji kuma shi akwai wani hawan sallah da muke hawa ne inda iyaye da kakanni suke fada amma da yake inda ake hawan sallan nan shi za ku kamar tudu ne muke gangarowa shi matasa shana cewa gangara ka gane ko shana cewa gangara amma ainihin abin hawan sallah ne in shekara ya kai duk wani kabila kamar yadda ka tambaya da farko kabilan nan kowa na da nashi gargajiya to ka zo kuma shi ranar sallah kowane sarki da jama'an shi gaba da baya ana display gargajiya ana tafiya kowane sarki jama'a na gefe gidan sama bakin titi ko ina ana gaisawa da jama'a ana wa juna barka da sallah ka gane sannan nan daga 5 years back kuma su kuma muka kirkiro YouTube kuma shi ana organize wani taro Dayaba annual Dayaba da gargajiya kuma si just last week Sunday so da kana wurin ka gani abin ya baka sha'awa kowane kabila ko fulatani kwatakwali badagombe kowa na zuwa akwai babban stage da aka yi tsakiya kowa ya zo ya display nashi gargajiyan kowa na da ban sha'awa ka zo ka gani abin ina je international media ma na zuwa don wanda muka yi last week nan turawa manya-manyan media houses na duniya su zo suna cover saboda abu ne mai ban sha'awa ka gane ku shi sa kuma shi kuma muna yi kwarai kuma masarautar mu kuma muna kamata ina jin dai ba zan so kaina ba amma in dai a gane ne gargajiya ne shi dai mu kuma sai a duba mu a koya yawa kuma muna fata wani shekara mai zuwa za mu ziyarce mu gargajiya yadda muke tafiyar da na gode kuma wallahi da mun ji daɗi na muna Romo TV na gaida ku muna ce muku maraba muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh gode kwarai Allah ya maimaita mana Allah ya saka da alheri kuma Allah ya taimake assalamu alaikum wa alaikum assalam my babu na e basa e busham baby just say me the crowd in me tete then I me da ma podi mu plane I come for the time in a mo say me my babu na e basa e busham baby just say me the crowd in me tete then I me da ma podi mu plane e mo mai ma di ya ya de phone e mo mai ma di mama me ni me go asi e mo mai ma di ma bra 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 bra
Bunya do